abin da yasa ne ya tattaki. Na zo nan musamman na same ki Gatuma. Saboda magana ce akan Baba Buhari, ya kike ganin? Wai Baba Buhari da shi da Atiku, Baba Buhari ne zai zarce ko Atiku kina ganin zai yi canji? Najeriya sai Buhari. Ban ji ba? Najeriya sai Buhari. Najeriya sai Buhari. Kuma kina ganin bayan da za a juya ra'ayinki ki koma ki zaɓa Atiku? Ba za a juya ba sai Buhari. Ke da kina ganin ba wanda ya sai canja miki ra'ayi? Ba mu sai Baba Buhari. Dan amfa. Sai Baba Buhari. Kin san shi an ce sai Baba Buhari. Sai Baba Buhari. Kamilu. Sai Baba Buhari. Kamilu. Sai Buhari. Najeriya sai Buhari. Kamilu ya kai. Lafiya ya kai. Shi Kamilu gaba ɗaya an dona wajen Atiku. An manta da ƴan uwa. Yanzu ba gashi nan kai yanzu kai da kai rike Baba Buhari ga kanan da yanwa ba da kuma katon abin nan katon tarbi a hannu. To yayi. To yanzu ke ma na ji kina cewa sai Baba Buhari ke ma yanzu kin bayyana Najeriya sai Buhari. Sai Buhari. Sai Buhari. Ai ka san gaskiya ne. Najeriya sai Buhari. Billahi to la bara ka mu san gani gaskiya yanzu tun da kin ce sai Baba Buhari za mu gani. Za mu Najeriya sai Buhari. Najeriya sai Buhari. Najeriya sai Buhari. Ina so yanzu ki canza ra'ayinki zuwa Atiku. Daga yau yunwa ta tsari a gare ki. Sai ina kake nema sai Atiku. Sai Atiku. Sai Atiku. Sai Atiku.